'yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan tasha tamu mai albarka a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙonka da ka daure ka yi mana subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa, sabida haka shine zai baka dama da zarar mun ɗora sabon bidiyo a sanar da kai. So da farko wannan shine Tradingview, za mu nuna yadda ake using da Tradingview a mobile phone ta waya da kuma yadda za ka yi analyzing market a cikinsa. So da farko, alal misali wannan shine Tradingview, za ka zo ka danna menu ne. After ka danna menu, ga waje nan da aka ce signing in, za ka zo domin ka yi register, sai ka clicking signing off, sai ka yi using da Google wajen yin signing off, sabida yin register yana da amfani da shi. So bayan ka danna akan signing off, sai ka zo ka danna domin ka yi register da shi, sai ka yi clicking akan mail ɗin da kake so ka buɗe. So bara ku gani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi register, in mun kewayo ta nan za ku gani, kun gani mail ɗinmu ya hau. So nan mun yi register da shi. Abu da kawai za mu yi a nan gurin shine, tunda mun yi register, za mu zo mu cire wa'annan abubuwan da ba su muke trading ba. So yana da kyau ka cire duk wani abu da ba shi kake trading ba a cikin wannan guri, sabida shine za ka fi samun jin daɗin using da wannan abu. Sai kai deleting duk wa'annan abubuwan. So sai kai deleting tunda ba crypto za mu yi analysis ba, sai kai deleting. Duk wa'annan abubuwa na nan gurin, na kan nan gurin, da sai ka cire su, waɗanda ba su kake trading ba. Idan kuma waɗanda za ka yi trading ɗin ba sa daga cikin nan gurin, za ka iya zuwa domin ka fito da su ta nan gurin, ta wajen plus ɗin nan. Za ka iya zuwa ka yi searching abin da kake so, sai kai clicking ka fito da shi. So duk ba wani abu bane mai wahala. So after ka yi haka, ka ciccire abubuwan da ba ka so. So let's say a ce mun shiga cikin kan chart ɗinmu. Bara ku gani. Mun shiga cikin kan chart ɗinmu. Wannan shine cikin chart ɗinmu. Wannan shine cikin chart ɗinmu. Mun shiga cikin chart ɗinmu. To shi kansa chart ɗin yana buƙatar ka sassaita mai wasu abubuwa. Idan kana so ka ɗauko wata indicator da kake so ka yi using da ita, za ka iya ɗaukowa. To yanzu ni ina so in cire wannan volume ɗin, gashi nan wannan abun na ƙasa. Wannan abun na ƙasan nan gurin. Wannan layukan na ƙasa. Sai in yi double click a kai. Haka, in na yi double click, gashi nan sai in cire remove. In na hau kan style, to na cire shi. Kun ga yanzu na cire shi, babu shi a gurin. To sai me ya kamata na yi? Sai akwai abubuwan da ya kamata na fito da su, wanda da su zan iya using wajen yin analyzing na market. So zan danna akan plus ɗin nan. Zan danna akan pencil ɗin nan. So da na danna akan pencil, kun gan su nan? Wayannan duk tools ne da ake yin amfani da su wajen yin analyzing na market. So a nan zan ba ku shawara. A nan abubuwan da ya kamata ku fito da su ba su fi guda 7 ba. So kamar yanzu nan gurin wannan trend line ɗin, sai in danna shi akan favorite. Gashi nan. Sai in zo horizontal line, vertical line. Ga su nan wa'anda duk kuka ga na yi selecting ɗin nan, sai ku yi selecting ɗinsu. Su ne ake amfani da su majority wajen analyze na market. Ga su nan kun gani? Ga su nan. Ina fito da su. Sai text, shi ma ku ɗauko shi. Sai mu yo ƙasa. After mun yo ƙasa, ga uwa uba nan, long da short, sai mu sa su a favorite. So za mu je mu ɗauko, za mu yi sama ne don mu ɗauko Fibonacci retracement, sabida shi ma yana da matuƙar amfani wajen yin analyzing na market. So ga Fibonacci a nan, sai mu sa shi a favorite. So after mun gama haka, sai mu cancel. So kamar yadda kuke gani, kun gansu sun fito a nan gurin. Sun fito mana. Duk wani abu da muke son using da shi, za mu yi click don mu yi using da shi. Kun gani? Za mu yi click don mu yi using da shi.
So idan muna so mu ɗauki wannan abin daga nan gurin ya zami, sai mu ƙara danna gurin fensir ɗin da muka danna. So ga shi nan gurin kun gani, in muka danna kun ga baya kan screen, ya bar kan screen. So wannan kenan. So sai ya zamana an ce ana so kaman alal misali za ka ɗauko wata indicator da ake so a using da ita wajen yin analyzing na market. So za ka zo ka danna akan plus ɗin nan ne, sai ka danna ga waje nan da aka rubuta indicators, sai kai click a kai. So duk wani abu da kake son ɗaukowa, duk wata indicator da kake son ɗaukowa, za ka yi click ne kai searching ɗinta. Let's say a ce misali zan ɗauko wata indicator, sai in danna a nan gurin searching, sai in danna searching. Misali ina neman Asian range, so alal misali ina neman wannan, zan ɗauko shi. So sai kawai in clicking a jiki, sai in sa shi a favorite. To yanzu da na koma back, na yi back, ga shi nan zan gan shi a cikin chat ɗina. Kun gan shi nan? Kun gan shi ya fito? Ga shi nan indicator, bara ku gani in hau kan time frame ɗin da ya dace don ku fi ganin shi. So kamar yadda kuke gani, wannan shine indicator ɗin da na ɗauko. Ga shi nan, wannan indicator ne, ga shi nan na ɗauko shi. So shi kansa indicator in ina son gyara shi, zan iya shiga ga setting ɗinsa nan, don in yi clicking in gyara shi, in cire abin da nake so, in bar abin da ba na so. So kun ga na sako wata indicator ga ta nan, wadda ina yin amfani da ita nima. So alal misali bayan ka yi haka, kun ga wajen da ake sako indicator ko nan gurin inda za ka ɗauko indicator. Duk sanda aka ce maka ga wata indicator da ake so da a ɗauko, to nan gurin za ka yi clicking don ka ɗauko. So wannan kenan. Sai kuma shi kansa chart ɗin, idan ina so in sauya mai kalo, zan iya sauyawa wajen yin clicking, double click a jiki. So kamar yadda kuke gani na yi double click, shi kansa candle ɗin zan iya sauya mai kalo. Kun ga kandilan ja da alal misali zan mai da jan nan ya dawo black kalo, zan yi click ga shi nan. Kun gani? So in nayi clicking a black kalo, kun ga yanzu na mai da shi black kalo. Ina fatan kun fahimci wannan. To after na mai da shi black kalo, shi kansa wallpaper gurin zan iya sauya mata kalo. So bara ku gani, alal misali na yi click a nan, ga shi nan chart setting. So after na danna akan chart setting, sorry, bara ku ga. Bara ku gani. Yanzu alal misali ina so in sauyawa shi abin kalo, zan iya dannawa. So wannan kenan. Alal misali yanzu kuma shi nan gurin, idan ina son using, za ku ji ana cewa time frame. So idan za ka using da time frame, za ka zo ka danna nan gurin ne. Ga shi nan gurin inda na danna 5 ɗin nan, 15 ɗin nan gurin. Ga shi nan na danna 15 ɗin nan. So da na danna, duk wani time frame da nake son using da shi wajen in dinga shiga market, in dinga duba market da shi, zan zo in ɗauko shi a nan ne. Let's say a ce ina buƙatar, sai in zo daga farko nan, ina buƙatar alal misali 1 week. Na ɗauki 1 week, na ɗauki daily, sai in sa shi a favorite kamar yadda na saka wannan tools ɗin da muke using da su. Sai in ɗauki 4 hour, sai in sa shi a favorite. Sai in ɗauki 1 hour, sai in sa shi a favorite. Sai in zo kan 30 minute, sai in sa shi a favorite. Sai in ɗauki 15 minute, in sa shi a favorite. Sai in zo in ɗauki 5 minute, sai in sa shi a favorite. Sai in ɗauki 1 minute, sai in sa shi a favorite. So after na yi haka, kun ga na yi back. So ga su nan abubuwan da duk wannan time frame ɗin da na yi selecting, ga su a nan gurin. In ina ja, ga su suna fitowa. So wannan kenan. Haka ake saita Tradingview, ba shi da wani wahala. To yanzu akwai wani abu da nake so in nuna muku.
wasu za su ga girman screen ɗin ya ɗan yi musu kaɗan, so za ka iya rotating na wayarka ne domin ta juya, kai rotation wayarka. Idan ka juya ta yi rotation, kun gani zai zama ya fito muku sosai yadda za ku gan shi sosai. So bayan wannan rotation ɗin da na nuna muku, za ku yi wa wayarku, za ku iya ƙara wa screen ɗin faɗi ta hanyar danna nan gurin da na danna, sai ku clicking a nan, gashi nan full screen, sai ka danna akan full screen. Kun ga screen ɗin ya ƙara space, ya ƙara girma. So wannan kenan. Idan yanzu alal misali kana so ka ƙara buɗe chat ɗinka wajen ka ga ya yi tsayi, za ka ja nan gurin amount ɗin ne, nan gurin za ka ja shi sama. Idan kana so ka tsuke za ka yi down, za ka yi ƙasa. So idan kana so ka buɗe chat ɗin, za ka sa two finger ɗinka sai ka buɗa shi, sai ka buɗe shi sosai. So wannan haka ake saita Tradingview. So yanzu duk abin da za ka yi using da shi wajen yin analyzing na market, kawai za ka yi click ne a nan wajen plus ɗin nan, a nan wajen pencil, after ka yi clicking za ka danna show on chart. So za su fito a kan chart ɗinka. So ga su nan sun fito a kan chart ɗinka. Duk wani abu da kake son using da shi, za ka iya using da shi, ga shi nan. Duk wani abu da kake son using da shi, let's say zan sa short position, so zan iya using da shi. Ina fatan kun fahimta. So zan iya using da shi. Kun gani? Zan iya using da shi. So haka abin yake, ba wani wahala ne da shi ba. Ina fatan kun fahimta. So ku daure ku yi mana liking a jikin bidiyon mu, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.